akwai wani bawan Allah da haka ya taɓa faruwa da shi a cikin waɗansu al'ummomi da suka shuɗe. mai mulki ne, yana da ƙarfi, yana da dukiya, yana da abin da masu mulki suke da shi. To sai ya haɗa hulɗa da wani makiyayi. Aikin wannan makiyayi shine kawo mishi dabbobi, shi yana saya, yana bukatunsa da hidimominsa irin na masu mulki. Zai sayi tumaki 20, 30, shanu 10, shanu 5, duk dai harkar in ta tashi wannan makiyayi yake nemowa. To wani lokaci sai karbi dabbobinsa, bayan ya karbi dabbobin ya je ya yi amfaninsa da su, da mutumin ya zo sai ya ce mishi mulki ya ci. Duk hanyar da zai bi ya bi bai samu hakkinsa ba. Da ya koma gida sai ya je sai ya yi addu'a ma wannan shugaba. A cikin shekara 2 mulkin wannan shugaban ya subuce a hannunsa. A cikin shekara 1 bayan subucewar mulkin, duk abin da ya mallaka a duniya ya ƙare. Sanadiyar ƙarewan dukiyar wata jinya Allah ya haɗa shi da shi. Sanadiyar wannan jinyan malam duk abin da wannan mutum ya mallaka sai da ya ƙare. 'Ya'yansa suka zo suka shiga cikin hidimar jinyan, duk abin da 'ya'yan suke da shi sai da ya ƙare. Sai da ya yi shekara 7 a cikin wannan jinyan, kullum jinya ƙaruwa yake yi. Duk abin da ɗan adam ke yi wa kansa sai da ta kai ma wannan mai mulkin yi mishi ake yi. Shine arzalul umuri, rayuwa mafi kaskanci a rayuwa shine a ce tsarki yi maka da. To wahala, an shiga wahala. Bayan gidanka fita da shi za a yi. To wahala, an shiga wahala. To duk wani abu da ɗan adam zai iya yi wa kansa sai da ta kai ma wannan mai mulkin yi mishi ake yi. To suna nan ana fafutukaya, sai suka ji labarin wani mai jinya, wani babban likita a can kasar Yemen. To yaran nan sai suka ɗauki mahaifinsu sai suka tafi da shi wajen wannan likitan. Lokacin da wannan dattijo aka mayar wa likitan labarin jinyan da yadda jinyan ya faru da irin yadda aka yi jinyan, shi wannan likitan sai ya ji ai cikin waɗanda suka yi jinyan wannan dattijon akwai ma waɗanda a hannunsu ya koyi harkar likitanci, akwai waɗanda sa'o'insa ne, akwai waɗanda su ne lakcarorinsa a wannan harka ɗin. To sai ya ce ma waɗannan yara, ku zaunar mun da mahaifinku zan yi magana da shi. Ya ce mishi, dattijo, jinya da kaga mutane suna jinya, rashin lafiya da kaga mutane suna rashin lafiya, Allah na saukar da jinya wa mutane ne a bisa waɗansu dalilai guda 3. Dalilin farko, Allah na saukar da jinya wa mutum domin ya jarrabi imaninsa. Na biyu, Allah na saukar da jinya wa mutum domin a kankare mishi waɗansu miyagun ayyukansa. Allah na saukar da jinya wa mutum idan wani ya mishi Allah ya isa. Waɗancan hanyoyi guda 2 na farko su ne hanyoyin da ake fafutukan magani idan ya dace da wa'adin Allah, to idan aka sha sai a warke. Amma kashi na 3 nan, duk wadda addu'a ya maka, sanadiyar addu'ar ka kamu da wata jaraba, jinya ko wata fitina, to ita ba maganin da ake sha a warke sai ran da ya yafe ka, ko kuma haka kwanakinka da su kare kana tare da wannan matsalar. Ya ce mishi, to baba, dukkan inda kuka yi jinya manyan likitoci ne ƙwararru akan harkan jinya. Tunda an yi shekara 7 ana wannan jinyan, me zai hana baba mu jarraba wannan kashi na 3 shi ma mu yi jinyansa yadda shari'a ta ce, ko za mu dace? Ya ce mishi, aini likita duk abin da ka ce ai shi za a yi. Ya ce, to baba, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah ka yi tunani a rayuwarka, za ka iya tuna akwai wani wadda ka taɓa cutansa a rayuwa wadda kai baka manta ba? Ya ce, kwarai akwai su.
ya lissafo mishi mutum guda hudu. Ya ce baba, waɗannan mutane guda hudu da ka zalunce su suna raye ko sun mutu? Ya ce dukkansu ina tsammanin suna raye. Ya ce to baba, mun gode wa Allah, yanzu zan baka sati biyu, za a koma da kai gida, bayan sati biyu a dawo mini da kai. Waɗannan mutane guda hudu idan kun koma gida, a ɗauke ka a tafi da kai wajen kowane ɗaya daga cikinsu, hakkinsa da yake kanka ka biya shi, ka nemi sulhu da shi. Bayan sati biyu ku dawo. Suka ɗauki dattijo suka ɗora shi akan abun hawansu, suka dawo da shi gida. Suna dawowa gida, dattijo ya ce a fara tafiya gun mai dabbobin nan. Aka ɗauke shi aka tafi da shi gidan wannan makiyayi. Wannan makiyayin yana ganin yallaɓoi a halin da yake, a hannu ake sauko da shi, a hannu ake ajiye shi, in an ajiye shi a rike shi. Wannan makiyayi da ya gan shi sai ya fashe da kuka, ya ce yallaɓoi, ya ce kaga yadda Allah ya jarrabe ni. Ya ce amma jinya na iya tsawon shekaru, shawarwarin da duk ya kamata mu bi don jinya mun bi. Yanzu wani likita ne ya ce ɗaya daga cikin ababen da ke sabbaba irin wannan cutar akwai zaluntan bayin Allah. Ya kuma ban shawara, duk wadda wata alaka ta zalunci ta taba shiga tsakanina da shi, in je in nemi afuwansa, in nemi yafiyansa. Wannan dalili yasa na ce a ɗauko ni a kawo ni gidanka ka ganni. Ya ce mishi ka tuna abin da yake tsakanina da kai? Ya ce na tuna yallaɓo. Ya ce to na zo neman alfarma don alakar da ta haɗa mu da kai na musulunci, ka yafe mun abin da na maka. Idan ma ba za ka yi afuwan dukiyarka ba, ka mai da shi ya zamba shi. Idan Allah ya ban lafiya na samu hali na biya ka. Wannan mutum sai ya fashe da kuka, ya ce yallaɓoi wallahi na yafe ka duniya da lahira, duk abin da ke tsakanina da kai na yafe, kuma ina roƙon Allah, Allah ya baka lafiya. Na rantse muku da Allah, da yafe mishi wannan abin da yake tsakaninsu, da fara tafiyansa akan kafansa awa 3, da yafe mishi wannan yafiyar, da ya fara tafiya akan kafansa wallahi awa 3. Sati biyu masu zuwa aka wuce da shi gun likita, bayan ya je gun sauran mutanen duka sun yi sulhu. Likita sai ya ga baba ya shigo da kafansa, baba ya fara murmurewa, baba ya koma cikin hayacinsa. Ya ce mishi baba yaya aka yi, ya bashi labarin yadda aka yi. Ya ce mishi to baba, akwai irin ka jingim suna nan a kwance, suna jinya shekara da shekaru, ana ta neman magani ba a sha kan abin ba. Matsalar kuma ba ta magani ba ne, wani masinjansa ne ya mishi Allah ya isa. Wallahi wani mai wanke-wanken gidansa ne ta mishi Allah ya isa, wani yaron gidansa ne ya mishi Allah ya isa. Malam ka dubi yadda mutanen mu suke mu'amala da jama'ansu. Mai wanke-wanken nan fa, in ka samu gida mai kirki mai taimakawa, a wata wanke-wanken nan ya bata 1,500, sai ka samu gidan da wata 3 ba a biya ta ba. Kuma ai rufin asiri ne na Allah da take wanke-wanke a gidanka. Inda Allah ya ga dama da uwarka ne mai wanke-wanken, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Ita ma mai wanke-wanke a gidankan uwar wani ne, jarraba ce kawai ta rayuwa. To kar wani ya zauna a karkashin ka cuce shi.